Gagaraba don 'yan siyasa, Kwankwasa taka daban da tasu. Yanzu dai ta tabbata kai kadai ka rage mafitar ƙasar mu. Jama'ar kudu har arewa kai muka sa gaba madugunmu. Jama'ar kudu har arewa kai muka sa gaba madugunmu. Rabi'u Baffa bugan kiɗan madugu. Gagaraba don 'yan siyasa. Gagaraba don madugu Kwankwaso. Sabon Abdullahi Yusuf ne zaki na Tarauni. Mai sauraro assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiyya a Najeriya Redio Online. Shirin da ake jin amon kwankwasawa a cikin wannan shiri namu, jagorori na tafiyar kwankwasiyya na ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi, mazaɓu da ƙungiyoyi da 'yan gwagwarmaya sukan zo akan tattauna da su a cikin wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiyya a Najeriya Redio Online domin dai a tallata manufofi na ƙida na jagoran mu sanata Rabi Musa Kwankwaso da ita kanta tafiyar kwankwasiya a wannan nahiya ta mu ta Afirka, za mu ce tunda za a ce kwankwasiya ta wuce Najeriya. Kamar yadda muka rubuta muku a shafukan mu cewa za mu kawo muku hira da wani rabul ko in ce kwamar ta Alhaji Abdullah Yusuf Tarauni, dan gwagwarmaya jajirtacce a tafiyar nan ta mu ta kwankwasiya a karamar hukumar sa da ma Kano baki daya, kai a ce ma ƙasa baki daya. An rubuto sakonni sosai akan wani rabul ya shigo wannan shiri namu, to an daɗe ana ta bibiya wani rabul ya shigo da yake ba mazauni bane ba, to yau dai Allah subhanahu wataala ya ba mu dama wani rabul ya shigo wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiyya Najeriya Radio Online, inda za mu tattauna da shi game da siyasar karamar hukumar sa Kano da ma ƙasa baki daya. Ni suna na Nazir goran dutse da zan jagoranci wannan shirin a daidai wannan lokaci. Wannan rabul mune maka barka da shigowa wannan shiri namu, ba za mu ce a karo na farko ba. Barka da shigowa wannan shiri namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da sauran al'umma gaba daya. To wani rabul Abdullahi Yusuf Tarauni ko wance kwamarat Alhaji Abdullahi Yusuf Tarauni ka matashi kuma mai karancin shekaru za a ce a wannan tafiya ta mata siyasa, wanda zaga ba kasafai aka yi ganin kamar irin ku masu shekaru kamar ku suna shiga siyasa gadan-gadan, wanda suke amfani da jikinsu da kuɗinsu da hankalinsu da lafiyarsu domin ganin tafiyar siyasa ta yi ci gaba a karamar hukumar su ko a jihar su ko a ƙasa baki ɗaya. Kuma me ya baka sha'awar shiga siyasa a matsayinka na matashi a wannan jiha ta mu ta Kano da ma karamar hukumar ka? To ciyaman kusan kawo tambayoyi wanda ban fiye ba da amsar su a gidajen rediyo ko wannan ba, amma zan ma magana guda ɗaya. Ni siyasa nake, amma aƙidar kwankwasa nake. Na'am. Kusan in ce ni siyasa, sunan siyasa kawai ana amfani da ita, amma ni kawai kwankwasa nake. Ba siyasa nake ba, ko da kalmar ka fahimci masu sauraro za su iya fahimta abin da nake nufi. Na gane, ba wai siyasa kai sanata Rabi Musa Kwankwaso shine alƙibla ta shi nake ni, dan ba ruwana da magana jam'iyya ko wani wannan, ni Kwankwaso kawai shine jam'iyyar ka, shine shugaban ƙasar ka, shine komai nawa, saboda ni ba ruwana da magana wani bangare can kaza, ni kawai Kwankwaso shine nawa. Kawai Kwankwaso kake. Kuma wasu dalilai ne wanda wasu al'umma sun sani, wasu ba su sani ba, wanda yake tsakanina da jagora Kwankwaso, wanda akwai abin da ya mun, wanda irin wannan abin mahaifi shi kan yi wa da irin wannan abubuwan, wanda duk matakin da muka taka a rayuwa yau shine silar ɗagawanmu, bayan iyayenmu da suka ba mu ilimi da tarbiyya da wannan, to ya yi mana wani abu wanda ba zan iya mantawa da shi a tarihin rayuwata ba. Ya taka rawa gani a kwarai ma kuwa, saboda ya yi min wani abu wanda ni sai Allah, sai waɗanda masoya da suka sani na kan gaya musu wani lokacin. To wani abu ba za a gaya wa? Ai abun ba zan faɗe shi a media ba. To ai misali kaga kamar jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso, kamar yadda kake faɗa shine alƙiblarka a siyasa, kuma yawancin 'yan kwankwasiya za ka ga masu aiki da ku irin ku ba su da yawa, Kwankwasa kawai. Ba za ka so ka faɗi wannan abun ba, duba da ko ɗaya ne?
ai alkairan Kwankwaso ai dubunnai ne. A misali akan kanka da kake faɗa. akan kaina abin da ya mun ai wannan abin ba zan kawai iya ya faɗa shi zama a media kafar ba. sadarwa. Yawwa ba zan iya faɗa shi ba saboda abu ne wanda mutum ya ma shi kansa Personal. shi kanshi bai san yayi min wannan abun ba har sai da wani lokaci ya zo nake gya mai dan yanzu ma ba akan wannan gaban nake ba amma wannan alkhairin da ya mun duk matakin da na taka na rayuwa shi yasa duk abin da ya shafe shi babu abin da ba zan yi ba. Yau to wannan shine yasa ka zaɓi ka shiga siyasa. Wani abin da ya ma ko da can a cikin harkar siyasa ake. Ni yadda muka taso dole ka san cewar ka taso ka yi makaranta harkar aluta da waye to an yi shugaban ɗalibai kenan. Ba a shugaban ɗalibai ba amma dai mun gudanar da ayyuka sosai da shugabannin ɗalibai din da kuma abokai wanda dai aka yi mu'amala ta makaranta aluta abubuwa da yawa kuma an taso cikin kungiyoyi na unguwa yawancin kungiya ta haɗin kan unguwa da waye duk an samu wato gogewa ta wannan abubuwa. To sai muka ga dole kana cikin wannan tsarin sai ka samu wani bangare na rayuwa da zaka taimaki ko yankinka ko al'ummarka saboda da siyasa ta shigo don baka cikin tsarin ba yadda baka da damar da zaka taimaki mutanenka. So dole muka tunda daman mu ra'ayinmu duk wanda yake jajirtacce shine ra'ayinmu. Kuma misali ma kamar da kake faɗa kai kwamarta ne dan gwagwarmaya ne an daɗe ana gwagwarmaya a cikin wannan abu. To ai ka duba karancin shekaru misali irin ku da kuka shiga tafiyar siyasa za ka ga ba ku shiga siyasa don ku taimaki kanku ba don ku taimaki matanku ba ko 'ya'yanku kun shiga ne don ku taimaki matasa. To ai kullum me shi jagoran me yake kira kalmarsa. Jiya ina kallon wani abu na ta dariya da daddare zaben da aka yi 2019 sai suka ce ran da aka yi zaben farko suka gama duk almundanarsu da waye duk suka yi aka ce zaben shugaban kasa duk sun yi sai aka ce sai suka je suna ina matasa suka ce matasa suna filin bal. Wato da zaben gwamna yanzu aka ce ina matasa ashe matasan kasan shiru muka musu. Wato a zaben gwamna sai aka ga matasa ya rojo sai suka ga matasa ashe sun ce matasa sun tafi bal ashe su muka mayar bal din aka take wasan ya suka ga abin da bambanci. To kuma me yasa matasa suke aƙidar Kwankwasiyya suke son Kwankwaso? In ya samu dama kana hange in ya samu kuma kun samu ta yaya za ku samu? Ina ba da misali akwai waɗanda na sani wallahi iyayensu nan da sa'adatiri ba su iya sponsorin ɗinsu suka yi su ba saboda sha'ani na kuncin rayuwa da ƙasar take ciki. Amma yau wa'annan sun zama wasu, sun zama likitoci, sun zama pilot, ga abubuwa nan da yawa yaran sun zama abin sun gina iyayensu gida, sun musu abubuwa abin jin daɗi, yara sun nutsu. To kaga irin wannan abin shi ne hasashen da muke yi wa Kwankwaso cewar in ya samu to matasa sun samu saboda yayi mun gani. Shi yasa duk wanda Kwankwaso ya kawo mana a jihar Kano ya ce yau gawa ne a yi shi to sai inda karfin mu ya kare. Za a fi shi blinding. Ni ba duk abin da ya dauko ya kawo na tabbatar Allah ya bashi wata ilhama saboda a wannan lokacin duk abubuwan da yake faɗa ilhama ce Allah ya bashi na siyasa. Saboda duk abubuwan da yake faɗa yau ga su suna faruwa. 2019 da muka zo ake magana zaben nan gani ake kawai ai Kwankwaso ya kawo wanda yake ganin shi zai juya shi zai ji daɗin gwamnati. Amma yau wanne sakta ne a Kano ba sa kuka akan gwamnatin nan? Babu waɗanda ba sa kuka akan gwamnatin. Malamai an wargatsa su, masarauta an wargatsa su. To siyasar ma yau an waye gari siyasar tasu ma waɗanda suka haɗu da su ɗin da komai aka ci amanan mu aka kwace aka yi mana abu marasa jin daɗi yau gashi a tsakanin su. To kaga ko wannan mutumin ai ya ci a ce idan wanda wannan mu a gurin mu ai wali ne na siyasa. Ai wali ne na siyasa za a ce. So duk abin da ya faɗa gashi ba a je ko ina ba Allah ya nuna musu.
waɗanda suka tashi din suke ci mana mutunci suka tsaya cewar su ne kaza su ne yau ga su tsakaninsu yau na waye gari nake ganin wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru a tsakaninsu wanda in ban da sha'ani ma na wannan sai mu ce to amma bara mu shiru to wannan rabul amma bara mu shiga karamar kuma ka kafin mu ƙara tafiya can sama wannan rabul me kake yi wa karamar hukumar ka ne na wajen kawo mata ci gaba ko kuma wani taimako kake wa matasa zaka ga yawanci a social media rubutun da ake yi wa wani ko kwamar Abdullah Yusuf Tarauni sai ga kamar wani dan majalisa ne ko kwamishina ne ko wani abu to za ga fatan da ake yi na alkhairi wani rabul kaza wani rabul kaza wani rabul kaza me kake wa al'umma karamar kuma ka ta Tarauni da har suke fitowa suke Allah ya kawo babban rabo Allah ya kaza Allah ya kaza ita siyasa da kuma matasa da muka taso da su in za ka iya tuna na shugabanci Allah ya bamu dama na yi ciyaman na kungiyar Kwankwasiyya ma na Yusuf Bangat cikin wannan dama da Allah ya bamu sai Allah ya sa aka yi haɗakar ƙungiyoyin Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Tarauni a wannan lokacin Allah cikin ikonsa ya bamu dama aka zaɓe mu a matsayin ciyaman na gamaryar ƙungiyoyin Kwankwasiyya na Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Tarauni to duk kuma wannan aiki ne da muka yi shi tare da 'yan uwana matasa waɗanda muka haɗu muka ba kanmu gudunmawa akwai ƙungiyoyi da yawa a ƙaramar hukumar Tarauni wanda in kaga aikin da suke yi ko gwamnati ce sai haka da kansu sukan haɗa kuɗi su siyo littattafai su siyo abubuwa su je su raba wa makarantu na islamiyya makarantu na wannan sukan ƙoƙari sukan yi wannan ayyukan na ƙungiyoyin to mukan shiga cikinsu mu haɗu mu yi tare saboda tafiya ce ta Kwankwasiyya daman kowa ya kawo kowa da irin abin da zai iya takawa so kusan duk matasan muna tare da su kuma duk abin da ya shafi matashi dan uwana ya shafe ni kamar yadda ka faɗa an kaga shekaru na da yadda muke da su duk abokan juna ne mu da su kowa da irin damar da kuma baiwar da Allah subhanahu wataala ya mai so wannan dalili yasa zaka ga suna ganin cewar mun riga mun zama ɗaya da su duk abin su in ya taso ba kuɗi zaka ba mutum ba wani abu ne da za mu ci mukan ɗauka mu ba mutum ko wani wannan ba amma abu ya samu mutum na jin daɗi za mu je mu taya shi aka san haka za mu je mu taya shi wani abu ya taso ko wani wannan ake nema daidai gwargwaro za mu iya zuwa mu je to wannan ba sai kamar kana da ɓoye wasu abubuwa da kake na kamar taimakawa al'umma ba ka fiye son a yi ma magana a kan haka ko ba ka fiye son ka faɗa ba me dalilin to ai ka san shi kullum abin da ɗan adam yake bukata yana bukatar sirri na rayuwarsa kuma duk mutumin da yau ya nemi wani abu a wurinka sirri ne bi daga kai sai shi sai Allah to in ka ce zaka gaya wa duniya kamar ka yi wani abu ne na fariya haka yawa ka kuma wannan ɗinsa so ina ga a taimako na siyasa duk wanda aka ce an haɗa tsakanin na musulmai na 'yan uwan juna ai ba za ka yi mutum ka shiga ka ce kayi kaza ba mu yanzu Kwankwasa abubuwan da yawa jihar Kano da abubuwan da shi yake fitowa yake faɗa al'umma ne suke gani suke faɗa suke wannan su ai ba abu ne wanda sai ka fito ka gaya wa duniya irin tsakaninka da wasu al'umma ba to wani abu kana sanar da fatan alkhairin da ake ma karamar kuma ka ta Tarauni za ka ji ana Allah ya baka majalisar jiha ko tarayya ko wani dai abu za ce Allah ya kawo babbar rabo mu dai majalisar jiha Kwankwasa na sani majalisar tarayya Kwankwasa na sani sanata Kwankwasa na sani gwamna Kwankwasa na sani shugaban kasa ta Kwankwasa na sani wannan ko fatan alkhairi ba za ka hana al'umma yin sa ba tunda abu ne wanda ake yi ma su suna ganin ka samu sun samu to kullum abin da muke fata ni ba takara nake ba kuma nakan gaya musu ni ba takara nake ba amma ko da yaushe duk abin da ya shafi Kwankwasiyya in ka kula ma yanzu ni na daina ma harkar jam'iyya gaskiya kawai amma duk abin da ya shafi Kwankwaso ina cikin sa na Kwankwasiyya zan yi shi amma harkar jam'iyya ma ni ba ta gaba na Allah to kana godiya kenan da fata da kare da suke ma to duk mutumin da ya ma makiyinka ma ya ma wannan kawai kalle shi balantana masoyi ai duk masoyinka ne mai kaunarka shi zai ma fatan alkhairi a rayuwarka yanzu mu dauki karamar hukumar taka dai ta Tarauni akwai wani abu da zaka